Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan insha Allah za ka iya karanta Alqur'ani. Ka nemi wani makaranci ka dora ma kanka kafin Ramadan ya fita za ka iya ɗaukan Alqur'ani ka karanta. Idan ka iya baka goge ba to ka nemi wani makarancin Alqur'ani da ya san Qur'ani ya dinga ma darasin Qur'ani a Ramadan. In ka iya kama Alqur'ani tsari, sau nawa za ka yi sauka a Ramadan, me za ka dinga karantawa a kowace rana ko kowane bayan sallah, sannan wani lokaci ne ka ware ma shi Alqur'ani. Tsari ake yi. Lokacin kai yara makaranta ka mishi tsarinsa, lokacin sauraron tafsirin Alqur'ani ka ware mishi lokacinsa, lokacin abu kaza. Wato ya zama Ramadan ya shigo ka samar da tsari, karka yadda Ramadan ya zo ya same ka barkatai. Ya zama kana da tsari da za ka amfani dukkan alkhairan da ke cikin watan Ramadan wadda ka isa zuwa gare shi. Saboda haka maganan Alqur'ani duk Ramadan Allah kan turo mala'ika Jibril ya zo ya yi darasin Qur'ani wa manzan Allah. A shekarar da annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, bayan sun gama darasin Qur'ani sai mala'ika Jibril ya ce mishi a sake karo na biyu. Annabi ya ce ina jin za a yi na biyu, jikina ya ban Ramadan din karshe kenan. Ashe kenan kaga Alqur'ani ya kamata a ce na da lokaci na musamman a rayuwarka. Yana daga cikin abinda za ka mai tsari domin moran watan Ramadan, alkairansa, albarkarsa, ka dace da dukkan alkairan da ke cikinsa, shine kiyaye sallolin dare a watan Ramadan. Musamman kaga tarawihin nan ka tsaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi qiyamul layli, yayi wannan sallan dare na watan Ramadan, annabi yace an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa, ya kuma dace da alkhairi. Kai tsari. Ka san wani ana raka'a hudu sai ya wuce ya fita, wani ana raka'a biyu sai ya wuce ya fita, wani ana raka'a kaza sai ya wuce ya fita, kuma ya je ta lallatsa wayansa. Wayar ka kamata tsari a Ramadan, kamata tsari a Ramadan. Amma in kace yadda yanzu kake mu'amala da waya, haka za ka yi mu'amala da waya a Ramadan, to za ka ɗaga kai ka samu an tafi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kataballahu lahu qiyama laila. Duk wanda ya bi liman sallan tarawihi har aka gama da shi, liman yayi sallama, annabi ya ce za a rubuta mai, Allah zai rubuta mishi daren duka yayi qiyamul laili har alfijir take to kasan wani zai ce ai zai je gida ne ya karasa sauran. To idan ka tsaya aka karisa da liman, annabi ya ce za a rubuta ma duk daren kayi. Kaga koda ka je kayi wadda kace za ka yi, ai kaga nurun ala nur. Yanzu haka kawai a ce muna gama karatu, arma sai ce to a daidaita sau za a yi tarawihi. Kun ga an samu matsala. Wani abu ne da baka isa ka ce a haɗu a yi shi ba sai a Ramadan. To me yasa a Ramadan ɗin kwanaki ne kidayayyu ba za ka tsaya a yi da kai ba? Me yasa ba za a yi da kai ba? Wadda in ya wuce limamin angonku ya isa ya hura lasbika ce ku zo a yi tarawih? Ba zai yiwu ba. Kai amfani da damar ka. Kai amfani da damar ka. Ɗazu an rama yana tilawa. Nake wani bayani wa 'yan uwa kan wata aya a suratul tauba da annabi ya kira tafiya illa tansuruhu zuwa ga tabuka. Wato in mutum ya samu inshirahu sadar game da alqur'ani to ya dace da dukkan alkhairi. Shi yasa da Allah ya ba mu annabi Musa dama ya roƙe shi, kala sai ce rabbi shrah li sadri, Allah ka min inshirahu sadar. Kasan mutum zai ga tarawihin nan ya dan mishi wahala, amma zai iya wuni a gona. Haka ne. Saboda wata sallah ce da za a yi a minti 30 ta fi damunsa akan wuni a gonarsa.
kuma gonan babu tabbas, wannan kuma da tabbas. To haka ne, so da ga mutum ya shiga wata wahala da ba tabbas, bayi ganin wahala, amma lokacin da da'a aka ce yayi da'a sai ya ga abun ya mishi. To kar ka samu kanka a cikin masu gudu wa sallan tarawihi ko tahajjud, ka tsaya kai, in ya wuce ya wuce, sai kuma mai nisan kwana. Yana daga cikin abinda za ka shirya wa Ramadan a kansa domin ribatan alkhairin da ke cikin watan Ramadan shine ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa, ka yi ƙoƙari ka zama cikin masu ba da gudumawa wajen ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya bude bakin mai azumi, ya shirya ma wani mai azumi abincin bude baki, kana lahu mislu ajri ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi yace yana da kwatankwacin ladan mai azumin da aka ma bude bakin. Kun gane? Ba kuma tare da ladan shi mai azumin ya tawaya da komai ba. Wato inda za ka shirya abincin buɗe baki wa mutum uku, ka shirya buɗe baki wa mutum uku, waɗannan mutane uku idan ka musu buɗe baki, duk abin da Allah ya ba su a ranar na azuminsu, annabi ya ce kai ma Allah zai baka sanadiyan abincinka da suka ci. Annabi ya ce kuma ba nasu ladan za a rage a baka ba, a nasu cikakke karamci ne irin na Allah, kai ma zai baka. Saboda haka misali, inda za ka yi buɗe baki ma wani sai aka samu a ranar misali lada 1000 aka bashi a azuminsa yau complete, to kai ma Allah zai baka lada 1000 na shirya mishi buɗe baki. Jama'a mun fahimta? Kaga idan kama mutum uku, kaga ka sha kwana. Sannan abinda ke cikin buɗe baki na alkhairi, za ka iya ma mutum buɗe baki ka samu lada a azuminsa irin wadda kai a naka baka samu kamansa ba. Yawwa arma. Saboda ka za ka iya kama wani mutumin kirkin da kai kasan ya fi kaɗa, in ya ɗau azumin kamin mene daga karatun alkur'ani sai ambaton Allah sai ayyukan alkhairi, wadda kai kame wanka da nagartarka bata kai tashi ba. Wataƙil inda za ku kai azumin a ce ka samu 1000, shi wataƙil yana da 1500 ko 2000. Kun gane? To in ka mai buɗe baki za a baka kwatankwacin abin da aka bashi. Kaga kai akan azumin san ka samu abin da kai akan azumin ka ma baka samu. To kaga idan za ka iya buɗe baki wa mutum 30, kai ka tashi da guda 30 ne. Saboda karka yi ƙasa a gwiwa. Kuma da yawa aikin alkhairi kan subce wa mutanenmu, sai su ɗauka sai masu kuɗi ne da su yi. A'a, ka yi iya abin da kai ma da ka iya. Ka sai yanzu duk bayanin nan da ake, wani yana ta lissafin gun da zai je ya dinga shan ruwa waje mai kyau. Haka ne, shi bayi tunanin shi me zai yi wani ya mora, shi lissafi yake ina ne gun shan ruwa mai kyau. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kai ma ka yi abin da za ka iya. Yana daga cikin aya, tana daga cikin ayoyin Alqur'ani da kusan kowane musulmi ya haddace, amma kaso mafi yawa kuma ba su fahimce ta ba. Shine in tansurullaha yansurku. Ai kaji kowa ma duya karasa. In tansurullaha yansurku. Shi Allah yana cewa ka taimaki addini ya taimake ka. To mutanen mu kuma suna jira ne Allah ya taimake su tukunna su taimaki addini. Shi Allah abun da ke hannunkan duk kashi ka yi aiki da shi ya gani. Kai kuma kana jira yanzu sai ka samu kaza. Saboda haka da ka je ka samu anguwa an yanka fili, an share komai, an yanka filaye, kowa ya zo ya gina gidansa a anguwa. Sai a ware wani masallaci 40 by 40, shi kuma sai a yi kwamiti a dinga yawo a gari ana neman kuɗin da za a gina masallacin, amma kowa ya gina gidansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, kowa ya gina gidansa. Wannan masallacin ne da girmansa bai wuce falon ɗaya a anguwan ba. To wannan masallacin shi kwamiti da amishi, an dinga bin kan gidajen mutane da takardu ana ce musu masallacin anguwanmu za a gyara. Kai yanzu baka ji kunya ba anguwanku wani ya zo daga wani guye muku masallacin anguwanku? Ku ba musulmai ba ne? Haka ne. To haka ne, in abu ya shafi addini to nan kowa jira yake lissafinsa daban.